wane ne aure yake zama wajibi a kansa? Mutumin da yake da tabbas idan bai yi aure ba zai iya aikata zina kuma yana da dukiya, to wannan malamai suka ce a matakin farko aure wajibi ne a kansa, saboda in bai yi ba zai iya afkawa cikin matsala a rayuwarsa. Mutum na biyu shine aure yake zama mustahabi a kansa, shine mutumin da yake baya tsoron fadawa cikin zina amma kuma yana da ainihin wato dukiya kuma zai iya adalci in ya auri mace, to wannan malamai suka ce mustahabi ne yayi saboda a samu nau'in dan adam ya yaɗu a doron ƙasa, domin yana daga cikin manufofi na shari'a samar da nau'i na dan adam. To sai ya zama da cewa mutum na uku kuma aure kan zama mubahi a kansa, mutumin da yake da sha'awa sannan kuma ainihin wato ba shi da halin da zai yi aure a yanzu, amma kuma nan gaba yana tsammanin zai iya samun dama, amma ba zai fada cikin zina ba, malamai suka ce wannan ya zama mubahi a kansa. Wanda yake zama makaruhi a kansa shi ne mutumin da yake ba shi da sha'awa amma kuma ma'ana yana da dukiya sannan kuma yana da adalci shi ba da zai iya rike iyali, to wannan kuma aure ya zama makaruhi a kansa, saboda in ba shi da sha'awa kuma ya auri mace to akwai matsala. Akwai wanda kuma aure yake zama haramun a gare shi kwata-kwata, bai ma halatta iyaye ko wasu waliyansu su kyale shi ya aure ba. Mutumin da yake ba shi da sana'a sannan kuma ba shi da lafiya ta iya kusantar iyali, to malamai suka ce wannan aure haramun ne a gare shi, saboda idan ma ya cutar da matar zai. To yayin wa musulmi mu sani daga cikin manufofin addinin musulunci wajen shar'anta yin aure, abu na farko shine raya ƙasa. Abinda ake nufi da imaratul ard shine mutum ya zama da cewa nau'i na dan adam ya wanzu a doron ƙasa ila an taqumi sa'a har zuwa sanda kiyama za ta tsaya. Shi yasa malaman da suka ce aure yana iya zama wajibi mutlaqan suka yi inkarin ma wannan kashe-kashen da malaman fiqh suka ce me yasa? Saboda idan duk mutane suka ce ba za su yi aure ba to an aikata abin da yake haramu. Wato sai wasu suka ce to ai kuma ai dai muka ce haka idan wasu suka yi wasu kuma ba su yi ba ya zama kenan fardu kifaya ne, in wasu suka sun dauke wasu. Suka to idan aka kame ga baki dai kowa ya ce ba zai yi ba ai an saba wa Allah, aka ce dai an yarda akan wannan kowa ya sallama. To amma me yana da kyau wanda ya san gwargwadon lafiyarsa kuma aljihunsa, to wannan shine za ka cewa wajibi ne a kansa. To yana daga cikin manufar ainihin wato yin aure shine rayar da ainihin wato ko ci gaba da gudanar da nau'in dan adam a doron ƙasa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, domin sanya wanda zai dan abota masa, shi yasa ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ta hanyar aure ne kadai za a samu wannan nau'i na dan adam ya wanzu ya ci gaba da gudana a doron ƙasa, dan har Allah madaukakin sarki kuma lokacin da ya ga dama ya ɗebe ainihin wato al'umma gabaki ɗaya shine lokacin da kiyama za ta tsaya. To dama an halitta dan adam ne dan ya bauta wa Allah, to kuma ci gaba da bauta Allah ba za ta samu ba in ba a aure sai idan ana aure. Idan ana aure ne nau'i na dan adam zai ci gaba da gudana, in ya ci gaba da gudana daga baya kuma sai a rika bauta wa Allah, amma yanzu ba a yin aure shikenan kowa ya mutu shikenan kuma bayan da za su bauta Allah idan babu su a duniya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wallahu ja'alakum min anfusikum azwaja wa ja'alakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat. Sannan daga cikin manufofin aure da kuma hikimar yin aure ko ainihin wato shar'a tashi shine mutum ya kiyaye dangantaka. Abinda ake nufi da dangantaka, duk wanda ya taso za a ce wani dan wani. Idan ba a jingina mutum zuwa ga babansa ba, to lalle hakika akwai abin tuhuma a kansa, sai ya zama a cikin mujtama abin nunawa ne, abin zargi ne. Shi yasa a cikin alqur'ani cikin suratul azab Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu 'inda Allah, a kira su da sunan iyayensu. Malaman tafsiri da suka yi ta daddala akan wannan aya suka ce lalle hakika akwai hikima ta shari'a da ta sanya cewa lalle ta hanyar aure ne kadai za a samar da dan adam. Inda ba shari'a ba ta samar da wannan hanya ta aure ba, to in aka ce dan adam ya kyale ya ci gaba da gudana sai ya zama kamar da dan adam da akuya ba su da bambanci. To yana daga cikin manufa aure shine kiyaye nasaba, a ce wane dan gidan wane ne, ko aure ka je ne ma za a ce ai baban sa wane ne. Amma idan aka ce ba shi da uba, to in aka zo neman aure to za a yi kokonto, kaulani za a samu akan a bashi ko ka a bashi. To shi yasa malamai suka ce yana daga cikin hikima a cikin wannan aya, idan ka lura duk wanda aka yi masa haihuwa idan ta hanyar aure ne zai bugi kirji ya zo ya gaya wa mutane, ya gaya wa duniya, har ma ya sa a social media ya zo ya sa hoton jariri ya ce an mun haihuwa. Amma idan ba ta hanyar aure bane ba, da wanda ta haifi da shi wanda aka yi hanya aka samar da wannan yaron, kokari za su lalata hanyar su lalata ko dai kafin yaron ya zo duniya ko kuma in ya zo duniya a kashe yaron. Sun aikata laifi guda biyu, aikata zina da suka yi sannan kuma ga aikata kisa. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya shar'anta
hanyar aure don a kare mutunci na ɗan adam, a kare nasabarsa da dangantakarsa. Sannan daga cikin manufofi da kuma hikima na shar'anta aure shine a samu nutsuwa da kuma soyayya da kuma rahama. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sannan Allah madaukakin sarki ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha sai ce liyaskuna ilayha. Shi yasa malamai sukan ce namiji idan ya balaga ya girma ko mace idan ta balaga ta girma har yanzu ba su cika mutum ba, sai sanda aka ce mutum ya yi aure ko namiji ko mace sannan za a ce ai wani yanzu ya zama mutum cikakke. Da haka matasa waɗanda ba su yi aure ba muna roƙon Allah ya aurar da su, Allah ya ba su mata na gari, su ma matan Allah ya ba su maza na gari, domin yanzu mazajen wahala suke, ga matan da yawa amma mazajen wahala suke. Ba wai babu mazan bane, da akwai su amma nagarin shine suke da wahala. Allah ya sa mu dace. Daga cikin manufofin aure da hikima sanya aure ko shar'anta shi akwai at-ta'awun, taimakekeniya. Wannan taimakekeniya a bangare guda uku. A bangare na farko taimakekeniya cikin ibada. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai yace wa fi bud'i ahadikum sadaqa, mutum ya kusanci iyalinsa akwai sadaka. Sai sahabbai suka ce ahaduna ya'ti shahawatahu wa yakunu alaihi ajrun. Sai suka ce yanzu ɗayanmu zai je ya biya buƙatarsa ta hanyar sha'awar da ya ji, ma'ana ya kusanci matarsa, yanzu a ce kuma yana da lada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su misali na hankali wanda yake ma ya tafi alal hawa in huwa illa wahyuha. Sai ya ce da su yanzu a ganin ku ara'aytum law wada'aha bil haram akana alayhi wizrun, a ganin ku inda a ce ba ta hanyar aure ba ya je biya wannan sha'awar ta sai biya bukata ta wata hanyar ce daban, yana da laifi? Sai suka ce a yana da laifi. Sai suka ce to haka ma in ya je ta hanyar halal yana da lada. To haka wanda ya zama cewa akwai ibada. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce ya gaya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya gaya masa yace da shi ma'ana hatta ma taj'alu fi imra'atika, ya kai Sa'ad har abin da zaka ciyar da matarka da iyalinka yayanka wannan abun fa wajibi ne, amma in ka ciyar da su kuma lada zaka samu. Wanda ya nuna mana aure yana sa mutum ya samu lada da yawa a cikin al'amuransa. Sannan yana daga cikin abin da za mu fahimta, Allah madaukakin sarki da ya shar'anta yin aure ya shar'anta ne dan namiji ya taimaka wa mace wajen ciki addini, haka nan mace ta taimaka wa namiji wajen ciki addini. Shi yasa Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa. Ma'ana Allah madaukakin sarki yace ka umarci ahalinka da yin sallah wasbir alaiha, kuma ku dage ku lazimci wannan yin sallah. Allah ya ce la nas'aluka rizqa, ba ma neman arziki ko ba ma tambayar arziki ko tara dukiya, domin Allah ya ce nahnu narzuquka, mu ne muke azurta bayi, kai ma kanka mu muke azurta ka, kuma makoma kyakkyawa tana ga masu jin tsoron Allah. Allah ya samu daga cikin su. To idan muka lura a cikin wannan ayar mun ce yana daga cikin hikimar aure shine sanya cikon ibada, ma'ana mutum ya zama cewa ibadarsa ta cika. Misali, idan namiji yana yin sallah ya tashi da asuba zai je masallaci, dole zai tara iyalinsa. Idan matarsa ba ta sallah zai tambaya me yasa ba kya yin sallah. Idan dalili ne karɓaɓɓe na shari'a to sai a yarda, idan ba dalili ba to wannan kuma ba za a yarda da abin da take ba. In ya ci gaba da zama da ita ta mutu akan haka kuma mutu za shiga da shi hakika. To shi yasa malamai suka ce idan mace ita ma ta ga namiji baya sallah, tana tashi shi sallah asuba, sai ya yin sallah kawai sai su gari ya waye yake tashi ya sallah, kuma gaba ɗaya wani lokacin ba ma yayin sallah yana sakaci da wasu sallolin. Malamai suka ce bai halatta mace ta ci gaba da zama da wannan namijin a irin wannan yanayi ba, inda yana wasa da sallah, tunda Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wasbir alaiha. Shi namiji ya umarci matarsa, matarsa ta umarce shi ya sallah. Ba a cewa shi kadai ne zai umarce ta, a'a ita shi ya fi karfin ta umarce shi, a'a yadda yake umartar ta akan ibada haka ita ma za ta umarce shi akan ibada bisa ga fadin Allah ku anfusakum wa ahlikum nara. Yo in ba dan haka ba sai ya zama da cewa akwai cutarwa, ita shi kadai yake jin dadin rayuwa, ita ba ta jin dadin rayuwa da shi. Ma'ana idan baya sallah haka za ta hakura ta ci gaba da zama da shi, a'a, domin akwai ka'ida usuliyya, ka'ida fiqhiyya. Malaman fiqh suka ce duk wanda yayi shiru akan wani abu alhali yana gani wannan abin laifi ne, to shi ma yana tare da wannan masu laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce yake cewa almar'u yusharu ala dini khalili. A wani hadisin kuma almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake so ranar kiyama. Idan mutum yana son malamai zai tashi tare da malamai,
amma in yayi aiki irin na malamai. Idan yana son yan bal zai tashi cikin yan bal, idan yana son yan fim zai tashi cikin yan fim, idan yana son mutanen banza kangararru zai tashi cikin su yan shaye-shaye. Allah ya kiyaye mu. To sai ya zama da mace idan mijinta baya sallah sai ta ci gaba da zama da shi dan soyayya da take masa, to idan ya mutu a haka, dama mun sani inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salat. Farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi da shi ranar kiyama shine sallah. Idan wannan mijin naki baya sallah a duniya ya mutu, in dan wuta ne to ke ma wuta ce. Allah ya kiyaye. Da haka wannan za a shiga uku, ba ma uku ba za a iya shiga tara. Saboda me? Saboda idan aka ce ga namiji baya sallah ita kuma tana kokari, to wannan kuma yayi chakulatin bangaro da ku an fusa kuma ahlikum nara. To shi yasa malamai suke cewa la yusabu ila saqiti qawlin ko sahibi qawlin walakin sukutu fi ma'arad al-hajati ila al-bayan bayan. Ki masa shiru akan saban da yake na yin sallah ya nuna alama kin yadda da abin da yake yi, saban Allah da yake. Haka shi ma namiji idan ya ga mace ba ta sallah ya ci gaba da zama da ita haka, to babu shakka in dai ba wani dalili bane na shari'a da ta bayani akan haka mace ba ta sallah lokaci kaza ba, to in ya kyale ta kawai ko da yaushe baya mata inkari akan abin da take da yin sallah, to shi ma idan ta mutu haka shi ma dan wuta ne. Allah ya kiyaye. Da haka aure yana daga cikin abin da yake taimakawa mutum wajen cike ibadarsa, shine mace ta umarci mijinta ya biyayya ga Allah, haka nan shi ma ya umarce matarsa. Da haka yana daga cikin manufofin shari'a da sanya kuma ainihin wato hikima ta shari'a wajen shar'anta aure. Lallai hakika abu na biyu karkashin ibada shine akwai taimakawa wajen rayuwa. Abinda ake nufi shine idan mutum ya aure, idan da shi kadai ne yana wanke kayansa, yana girki shi kadai, yana yin wani abu na ɗawainiya shi kadai ko buga kaya da sauransu, to idan Allah ya azurta shi da mace ta gari, wannan abubuwan wanki da buga da girki duk a wajen mace ba wajibi bane idan ka aure ta, amma ita mace saboda soyayya da take maka kuma ta yi auren ne dan ibada, sai ta dauke maka wanki, ta dauke maka buga, ta dauke maka girki, wanda girki ba wajibi bane na mace, tana yi ne bisa falala da zamantakewa kyakkyawa da ake da fahimta da miji take da shi. To wannan ya nuna mana hakika aure yana sawa a taimaki juna, kai ka taimaka mata ita ma ta taimaka maka. Sannan daga cikin manufofin a ƙarƙashin wannan ta'awun din akwai taimakekeniya wajen tarbiyyar yara. Abinda ake nufi da tarbiyyar yara, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku mai kiwo ne, namiji ko mace. Yace shi namiji mai kiwo ne a gidansa kuma za a tambaye shi akan kiwon nan. Haka nan mace ita ma mai kiwo ce a gidanta kuma za a tambaye ta game da wannan kiwon. Kada ki ce ai mijina baya min kaza, da haka yaran ma ba ruwana da su, ba haka wannan ba daidai bane. Idan baya yi, ke ki sauke nauyin da Allah ya dora miki, shi kuma nauyin da Allah ya dora masa in bai sauke ba Allah zai tambaye shi. Allah ya sa mu dace. To wannan yana daga cikin manufofin ainihin wato shari'a da hikima ta shar'anta aure, shine ainihin wato taimakekeniya. Sannan kuma abu na biyar shine biya wa juna bukata. Ita mace ta biya bukatarta, haka nan namiji shi ma ya biya bukatarsa. Domin daga cikin hikima Allah madaukakin sarki sai ya rakkaba wa dan adam gariza guda biyu. Abinda ake nufi da gariza shine sha'awa. Sha'awa ta farko Allah ya sanya wa mutum tun sanda zai zo duniya a sha'awar cin abinci idan ya ji yunwa, ko kuma sha'awar shan abin sha idan ya ji kishirwa. Sai sha'awa ta biyu ita ce gariza ainihin wato ta sha'awa, wadda Allah madaukakin sarki ya sanya ta hanyar wannan gariza din ake samar da nau'i na ɗan adam. To idan wannan sha'awar ta taso, ya za a kashe ta yadda idan yunwa ce abinci za ka ci, idan kishirwa ne za ka sha ruwa, amma idan sha'awa ce ta bujuro maka fa ta hanyar aure, to shine Allah madaukakin sarki ya sanya hanya guda ɗaya tilo wadda ita kadai yadda da idan an bita za a samar da nau'i na ɗan adam a doron ƙasa bisa ga yarda da kuma koyewa ta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yayin da Allah madaukakin sarki ya halatta yin aure, a gefe guda kuma sai ya haramta dukkan wata hanya da za ta bayi zuwa ga aikata haram ko kuma a samar da nau'in ɗan adam ta wannan hanya wadda take haramtacciya. Mataki na farko sai Allah ya haramta zina, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul nisa'i da kuma ainihin wato cikin suratul isra'i. A cikin suratul isra'i Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah madaukakin sarki ce kada ku kusanci zina, domin ita zina alfasha ce kuma tir da hanya ta zina idan har mutum ita ya dauka wa kansa. To bayan shari'a ta bayyana yadda haramcin zina yake, sai kuma aka ce hukuncin zina. Duk wanda ya aikata zina idan bai taɓa yin aure ba, hukuncin sai da nan a cikin suratul nur, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. A cikin suratul nur Allah madaukakin sarki ya ambata haka. Namiji ko mace wanda ba su taɓa yin aure ba idan suka yi zina a musu bulala ɗari. Amma
hukunci wanda yake sun taba yin aure ko mace ko namiji in suka yi zina, hadisi ya tabbata daga Umar bin Khattab Allah ya da shi yake cewa akan minbari yana huduba yace ina tsoron zamani ya nisa mutane su manta da wani hukunci daga cikin hukunci da Allah ya saukar a cikin littafin sa amma yanzu babu shi a rubuce amma ana aiki da shi a wajen Al-Qur'ani. Shine daga cikin ayoyin da aka shafe hukuncin su yana nan a wajen Al-Qur'ani amma kuma ba a karantawa a cikin Al-Qur'ani. Thumma tala qawluhu ta'ala, sannan sai karanta fadin Allah madaukakin sarki a shaykhu wa shaykhatu idza zana ya farjihu ma al-fathu kana min Allah wallahu azizun hakim. Namiji wanda ya taba yin aure ko mace wanda ta taba yin aure idan suka yi zina a jefe su hukunci ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Sannan abu na biyu, Allah madaukakin sarki ya haramta luwadi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratul a'raf ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. Allah madaukakin sarki yayi inkarin abin da suke aikatawa har ma yace wasu mutane daga cikin al'ummu ba su taba aikata irin wannan aikin ba. Ma sabaqukum biha min ahadin min al'alamin, daga cikin halittu ba wanda ya taba aikata wannan aikin ku ne farau, kuma Allah baya son wannan aikin da kuke yi. Sannan Allah ya haramta hanya ta uku shine mace ta nemi mace. Haka nan hanya ta hudu Allah ya haramta istimna'i shine namiji ya wasa da gabansa. Haka nan hanya ta biyar shine mutum ya zake wa dabba. Wannan duk Allah madaukakin sarki ya haramta. To waɗannan hanyoyin guda biyar da aka haramta su, to sai Allah madaukakin sarki ya yabi mu'minai da waɗanda suka nisanci wannan hanyar gabaki daya, suka takaita akan hanyar da ya yarda da ita. A cikin suratul mu'minun Allah madaukakin sarki ya yabi mu'minai yace wallazina hum li furujihim hafizuna. Su mu'minai sune waɗanda suke kiyayewa ga farjinsu illa ala azwajihim, sai fa in akan matansu kadai, aw ma malakat aymanuhum ko abinda daman su ta mallaka na kuyangi bayi kenan. To Allah madaukakin sarki ce fa man ibtaga wara zalika, a can sai ce fa innahum ghayru malumina, ba ababan zargi bane, amma sai ce wa man ibtaga wara zalika, duk wanda ya bi hanyar zina ko ya bi hanyar luwadi ko ya bi hanyar mace ta mace ko kuma ya wasa da gabansa ko kuma ya kusanci dabba, wannan hanyoyi guda biyar duk wanda ya nema sai Allah ce fa ulaika hum al-aaduna an ta'addani. Allah kuma ina ce inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah ba sai ta. To mai sai muka fahimta a cikin wannan ayar hanya ɗaya tilo guda ɗaya da Allah ya yi da ita dan a samar da nau'in dan adam a doron kasa shine ta hanyar aure. To shine Allah madaukakin sarki ya sanya sharuɗa da hadda za a kai ga yin aure. To daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya sanya bayan ya haramta zina, sai kuma malamai suka zo suka yi bincike a ƙarƙashin wannan ayoyin da duk abin da Allah ya haramta, sai suka ce akwai hatsari a cikin duk wani abu da zaka fuskanta wanda Allah ya haramta. Domin ita kanta zina idan aka aikata ta akwai hatsari a lafiyar mutum, sannan akwai hatsari a cikin mujtama'a. Abin da yasa aka ce akwai hatsari a cikin society shine duk sanda aka aikata zina, mai aikata zinan nan yana jin daɗi a haka, to wata rana kuma zai mutu bai yi aure ba. Da haka ma'ana yana daga cikin abin da kuma za a rushe na sunnoni da aka tabbatar a cikin alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na ainihin wato uku shine yana da tasiri wajen lalacewar ɗabi'ar mutum. Domin idan mutum ya saba yana aikata zina ko namiji ko mace, insha Allah za ka same shi a ƙarƙashin wannan zina ko kafin wannan zina ya aikata wani abu wanda yake sama da haka. Duk wanda yake aikatawa za ka shi yana shaye-shaye ko yana yin fyaɗe ko yana yin kidnapping ko yana yin sata ko yana yin fashi. Duk wanda yake aikata zina sai ka same shi da ɗaya daga cikin waɗannan laifukan. Allah ya kiyaye. Sannan daga cikin illar zina shine akwai tasirantuwa akan tattalin arziki. Abin da yasa aka ce tattalin arziki, hadisi ne tabbata ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah madaukakin sarki ya ce babu wasu mutane da alfasha za ta yaɗu a cikin su face sai ya turo musu da nau'i na cututtuka kala-kala, wata cuta ma a kasa gane maganinta. Da Allah yanzu ba haka muke ciki ba, haka muke ciki. Saboda laifuka sun yi yawa musamman zina a cikin al'umma, ba ga waɗanda suke da auren ba, ba ga wanda suke ba auren ba, dukkan su gabaki ɗaya an musu kudin gora kowa aikatawa yake. Ita kuma wannan zinan kala biyu ce, akwai zina wanda za a aikata da kuma wanda ake ta ido, wanda Allah madaukakin sarki ya haramta. Domin duk wani abu da zai sadar da kai zuwa ga aikata zina, Allah ya haramta shi. A cikin Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ya gaya mana ya haramta kallon abin da yake ba daidai ba. Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Kuma Allah ya ce wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Wannan an gaya mu'minai su kare ganin su. Haka nan mu'minai maza su kare ganin su, mu'minai mata su kare ganin su. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace kada mace da namiji su keɓance domin na uku su shaitan ne. La yaqulu wannan rajulun bi mar'atin illa kana shaytanu salisuhuma. Babu wani namiji
da mace da za su keɓance face shedan shine na uku su. Shi yasa yawanci daga cikin maganganu da nake shan faɗa cewa yana da kyau iyaye su kiyaye yadda ake yin zance a cikin wannan mujtama a society din, domin tirran gini tirran zane, wanda shine sunan lacca mu ta gobe insha Allah a kunto da zan gabatar. Domin tirran gini tirran zane, yayin da mutum yake neman aure to a lokacin yake gayyato shedan a cikin rayuwar aurensa, wanda zai tasiri akan har ya zama da cewa auren babu albarka. Me yasa? Tun a lokacin da yake neman yarinya shi da kansa ya zare albarka a cikin auren. Yana da kyau iyaye su sa ido yayin da saurayi ya zo wanda yake son auren ƴarku, idan zai yi zance inda hali a sa musu kujera a tsakar gida, inda hali ya shigo cikin falo, yara suna kai komo, kima kina wucewa kina ganin abin da ake tattaunawa. Inda hali idan ma suna tsakar gida ko suna wani guri falo da aka zaunar da su suke tattaunawa, a sami yaro mai hankali wanda yake a matsayin rikoda mai jini. Duk abin da suka faɗa zai iya faɗa bayan ya tafi, in ma wani abu suka aikata zai iya faɗa bayan sun tashi daga wannan tattaunawa. To a nan ne za a samu daidaito ta sani da zai gane cewa ashe wannan ƴar da zai aura ƴar gidan mutunci ce. Amma idan ya zama da cewa ya saba dama duk hirar da suka ga dama suna yi kafin ta yi aure, to kuma akwai wani wanda yake son ka ba shi kadai bane, to zai iya kaddarawa kenan ma za ta iya wancan irin wannan hirar. In wani abu ne na aikin banza da suke yi kenan ma za ta yi wancan, to tun daga nan kuma zai yadda cewa shi wannan ba irin matar da yake so ba ce, bari ya lalata ta, in ya gama kuma sai ya kara gaba. To anan kuma sai a samu matsala. Ya kamata iyaye su kiyaye yadda ake yin zance, a kiyaye irin wannan abubuwan, yana da tasiri wajen aure. Allah ya sa mu dace. Sannan yana da tasiri akan abinda yake ainihin wato akan lafiya ta dan adam. Abin da yasa nace lafiya shine duk wanda yake aikata zina, idan ya je ya samu wannan cutar ta HIV, ba fata ake ba, to zai goga wa iyalinsa yana da aure. In kun ba shi da aure ya riga ya dauka wa kansa, in ya aure kuma matar ba ta sani kuma nan ma zai goga mata musiba. Allah ya kiyaye. Sannan daga cikin abin da yake na illar zina shine ana sa ma'ana tana gadar da talauci. Hadisi ne tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda yake aikata zina Allah yana gadar masa da talauci. Duk dukiyar mutum yana ganin yana aikata zina, wannan hadisi bai tabbata akan shi ba, ya jira wata rana sai ya tabbata akan sa. Inda yana rayu, Allah baya kyale mai zina ya wanye lafiya, sai ya nuna masa izina a duniya kafin ya je kiyama. Allah ya sa mu dace. Ya yi wa musulmi, wannan tattaunawa da muke akan wannan muhadara, asali mawdu'in da muka dauko shine walima, shi na so in yi magana akai, amma munasaba ta sa fuskokin waɗanda nake ganin yawanci da matasa a ciki yasa nayi magana akan aure, domin yadda ka mu'amalanci Allah haka Allah zai mu'amalance ka. Abin da yasa na faɗa haka shine, wani yana cewa ni sai na gama karatu, na yi digiri, na yi sabis, na yi kaza sannan zan yi aure, an na gina gida, ko ba ka suke cewa ba, to sai Allah ya kyale ka da wannan niyyar. Maza ke mata ma wasu sai su ce ai sai na kai matsayi kaza, har na samu aiki kaza, ita ma sai Allah ya kyale ta da wannan niyyar. Sai ya zama sai ta kai shekara 35 ba ta samu ji ba, wanda kuma yake so ya aure ta kuma a da can baya tana shekara 20 da wani abu, shi kuma yanzu ya ga ka masa girma ya haƙura da ita. To sai Allah ya kyale ka da haka. Zan buga mana misali a gurguje a takaice da lokaci ya kusa, dangane da abin da ya shafi mutane guda biyu a gida ɗaya, mahaifinsu ɗaya, mahaifiyarsu guda, sai ya zama da cewa wannan shine babba, wannan shine karami. Sai karamin Allah ya kuwace masa fahimtar addini, kuma yana tsoron kada ya aikata zina, sai ya ce ya baba zan yi aure saboda kaza, ina dan zuwa islamiyya ina koyarwa, ko kuma ina zuwa kasuwa ina dan samun kuɗi. Sai baban nashi ce kai baka da kunya, ga yayanka nan bai aure ba sai kai za ka yi, to amma kun bai sai hana shi je aikata zina ba, bai yi kankanta da aikata zina ba. To mafi dacewa a irin wannan yanayi, in dai yaron ka yana da hankali ya zo maka da irin wannan shawarar kuma yana da sana'a, to a aurar da shi. Domin idan Allah madaukake sarki ya dubi zuciyarsa, kuma dama kyakkyawan niyyarsa da ita Allah zai mu'amalance shi, tunda shi ma ya mu'amalanci Allah da kyakkyawan niyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da muka je yanzu a hadisi, Allah ya alƙawarin zai taimaka wanda ya aure dan ya kare mutuncinsa. To sai ya zama da wannan karamin ya je ya yi aurensa, bayan ya yi aure Allah ya azurta shi da 'ya'ya, har ya zama da cewa wannan yayan nashi shi kuma ya ƙi yin aure, yana jira sai ya gama karatu, ya yi digirgir ko ya gama masters, ya zama professor man gida, sannan ya samu kuɗi, ya gina gida, sannan ya aure. Ga kani ya yi aure, ga yaya bai aure ba, kuma shi wannan yayan ya girma, don haka baya bukata ya zauna a gida tare da babansa. Me zai yi? Dole zai bi gidan. To gidan wa za shi? Gidan kaninsa za shi. Idan aka dafa abinci a gidan kaninsa, 'ya'yan kanin za su kawo, sai su cewa baba na shago,
ko ba ka bane ba to da kafin ka zama baba na shago to kai kokari ka zama baba na gaske. Allah ya sa mu dace. Amin. Da haka takaice wannan shine fa'ida. Na so in tattauna akan abubuwan da suka shafi haƙƙin mace akan mijinta da haƙƙin miji akan matarsa, amma lokaci ba zai isa ba. Da haka zan tattauna akan walima a gurguje kafin lokaci ya kure mana. Lallai hakika ita walima abu ne wanda yake tabbatacce a cikin addinin musulunci, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga Abdurrahman bin Auf da ya ga alamar aure a tare da shi, ya ce da shi kayi aure ne? Sai Abdurrahman bin Auf ya ce ya manzon Allah na yi aure. Sai ya ce tun da kayi aure aulim walau bi shatin, kai walima ko da akuya. To menene hikimar shar'anta ainihin wato ko kuma sunnanta walima? Daga cikin abin da yake da hikima da sunnanta walima akwai neman albarka a wajen Allah, Allah ya sanya wa auren albarka. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ainihin wato ya baka ni'ima ta samun karuwa a da kai kadai ne yanzu kun zama ku biyu, wannan kuma godiya ce ga Allah. Yayin da ka zo kana yin walima godiya ce ga Allah. Kuma Allah ya ce wa izza azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Da haka duk wanda yayi walima yana nuna cewa godiya ce ga Allah madaukakin sarki. Sannan yaushe ne ake yin walima? Wasu malaman suka ce ana yin walima ne bayan an daura aure kafin a tare. To amma yawanci mu mun saba yin walima ne kafin ma a aure, ko ba haka ba? To wannan yin hakan wasu malaman suka ce bai dace ba, makruhi ne, amma kuma ai ba saban Allah akai ba. Mutum yana kwadayi saboda yana kwadayin mai ai an riga an zartar da komai, ainihin wato kawai ana jira ne lokacin daura auren ya daura. Wasu malaman suka ce to wanda yayi walima kafin lokacin daura aure, to idan kuma an goye ce ya fasa ko mata ta ce ita ba ta yi ba, kaga walima ta tashi. Da haka ne wasu malaman suka ce an so in san samu ne a yi walima bayan an daura aure kafin a tare, wanda shine yawanci magabata suka tafi a haka. Kuma wannan hadisin ma na Abdurrahman bin Auf yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi aina wato auli wa rabi shatin, bayan auren ne yace kai walima ko da tinkiya ne. Sannan mu sani cewa ita walima tana da sharuɗa. Daga cikin sharuɗan walima kada a kirawo mutumin da yake abokin gabanka ne, domin idan ya zo wajen walima aka ce wani tashi kai magana a wajen waliman nan, sai ya fara kushe an goyi kawo aiki a kansa, ko ba haka ba, sai a samu matsala kuma da nan. Sannan kada ainihin wato ya zama da cewa wannan gurin da za a yi walimar akwai wani abin ki a gurin, ma'ana almunkar, ma'ana abin da Allah baya so. Sannan ya zama da cewa maza ne kaɗai zalla a gefe guda, ko kuma mata ne zalla a gefe guda, wannan ya halatta. Amma ya zama da cewa an cakudu, wannan haramun ne, bai dace ba a addinin musulunci. Shi yasa muke faɗa da irin wannan abin da ake yi da dida da sauransu, maza da mata a samu ango da amarya suna rawa, kowa yana ganin wannan kuskure ne, bai dace ba. Wannan mutum yana gayyato shaitan ne a cikin rayuwar aurensa. Allah ya kiyaye. Daga cikin sharuɗan kada ya zama da cewa wurin da za a yi walima akwai hotuna ko wasu gumaka, wannan duk ba a so a addinin musulunci. Daga cikin sharuɗan kuma wanda suka shafi wanda zai kira wannan walimar ya zama da cewa musulmi ne, musulmi dan uwan musulmi ne, domin yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi shine idan ya kira ka taro ka amsa wannan gayyatar. Sannan kuma daga cikin sharuɗa na wanda zai kira walima ya zama kada ya kasance mutum fasiki ne, domin idan fasiki ne bai halatta ka amsa kiransa ba, domin yana kiran ka ne zuwa ga abin da yake sabon Allah, kana taimaka masa wajen abin da zai karfafe shi akan sabon Allah. Sannan abu na uku daga cikin sharuɗa na wanda zai kira walima, kada ya zama cewa in ka je walima nan kowannen mai kiran walima ya zama dukiyarsa ta haramci ko kuma da shubha a ciki. Idan dukiyarsa ta haramci ko da shubha a ciki, malamai suka ce bai halatta ma ka amsa wannan gayyatar ta wannan walimar da aka kira ka ba. Waɗannan su ne abubuwa a gurguje da zan iya faɗa ainihin wato a wannan lokaci, duk da cewa ba wai iyakarsu kenan ba, kasancewar lokaci ya ci mana, ana mun nuni cewa saura minti 5. A gurguje ina so in isar da sako guda biyu. Abu na farko, iyaye su sani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir wa fasadun arif. A wata riwaya wa fasadun arif. Idan wanda ya zo neman auren yanku ma'abocin addini ne da kuma kyakkyawar ɗabi'a, ma'ana yana da kyakkyawan hali, to sai aka ce fazawwijuhu ku aura masa. Wannan ana bawa iyaye shawara. To kuma duk wanda bai ji shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu malaman suka ce umarni ne, in ba baka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kadara shawara ce ko umarni, ba za ka faɗi ba in dai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kada ka duba dukiyar mutum, kada ka duba wani abu da yake da shi na mulki,
ka duba kawai addininsa da kuma abin da zai iya rike wannan matar ko da bai kai matsayin a ce shi wannan ya nemi ɗanka ba. Ka bashi dan Allah, ma kana lillahi baqa, duk wanda yayi abu dan Allah to yannan shine tabbatacce. Amma idan ka kuskura ka aura wa mutum ɗanka dan dukiyarsa, to in dukiyar ta kare kuma shikenan sai ya koro ta gida. Allah ya kiyaye. Sannan abu na biyu a cikin sakona shine mu sani duk wanda yayi aure ya wajaba a kansa matar da ya aura ya kyale ta ta ci gaba da karatu, ko dai karatu na zamani ko kuma karatu wanda ake a makarantun islamiyya. Wannan sako ne nake so in isar saboda wasu daga cikin iyaye ba sa gayawa waɗanda suka zo neman auren yasu wannan bayani. Hakanan waɗanda suke ɗaura aure da yawa a masallatan juma'a, idan an zo ɗaura aure limamai ba sa faɗawa waliyan angon su ce to fa bayan ci da sha da tufatantarwa akwai ilimi, domin idan jiki yana buƙatar abinci, ciki yana buƙatar abinci, to kwakwalwa tana buƙatar ilimi. Idan aka kyale mata a cikin gida ba a barin su je su yi karatu, to akwai matsala. In yara suka taso tarbiyyar su za ta yi wahala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Abinda na faɗa ya zama daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.